Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi magana akan abubuwa guda 2 zuwa 3. Na farko za mu yi magana akan trading range, saboda yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da za ka yi trading. Ba za ka yi trading ba sai ka gano trading range ɗinka, a wani range ne za ka yi trading. Sannan na biyu za mu yi magana akan order block. Sannan na uku za mu yi magana akan imbalance ko mu ce insufficiency ko kuma mu ce fair value gap, duk abu ɗaya ne. So ta yaya za a yi mu gane trading range ɗinmu? Trading range ɗinmu muna gane trading range ɗinmu ne kamar haka. Yayin da market ta tafi, let us market tana uptrend, tana breaking mana high, tana forming new high da kuma tana forming new low. So a nan gurin ka zo ka tadda market haka. Me market ta yi? Ta yi mana breaking na wannan high ɗin. Dama na faɗa muku after breaking na structure, lokacin da muka samu breaking na structure, me muke expecting? Na san mun yi pullback ko muna expecting na pullback. Duk lokacin da market ta yi mana breaking na structure, menene yake fara zuwa tunaninmu? Shine pullback. Domin yadda na faɗa muku, market tana buƙatar manya-manyan kuɗaɗe kafin ta yi breaking na structure. So nan mun samu break of structure. Wannan BMS yana nufin break in market structure. A nan ma mun ƙara samun BMS ko BOS, break of structure, duk ɗaya ne da BMS. Ya danganta da wanda kake so ka yi amfani da shi, amma duk ɗaya ne. Nan ma mun ƙara samun BMS, break in market structure. So next me muke tunani? Muna tunanin pullback. Muna expecting na pullback saboda me? Saboda a nan gurin market ta mana breaking na wannan high ɗin. Haka definitely muna buƙatar pullback to our demand zone. Nan shine demand zone ɗinmu. So trade range ɗinmu a nan gurin kafin market ta mana forming wannan new high ɗin, a nan gurin nan ne trade range ɗinmu. Hello, ga high ɗinmu. Me ya faru to? Mun ga trade range ɗinmu, so definitely a nan gurin sai muka nemo order block ɗinmu a nan gurin. A nan gurin za mu samu order block ɗinmu. Bayan mun sa Fibonacci ɗinmu, muna sa Fibonacci ne daga inda farashi ya tafi daga low zuwa high, an muna uptrend. Kuma muna downtrend ne daga high zuwa low. So nan muka sa Fibonacci ɗinmu a nan gurin. So definitely me zai faru? Dole za mu yi buying ne a discount zone. So ina ne discount ɗinmu? Under 50%. Nan shi ne discount ɗinmu. So let us a nan gurin muna da order block ɗinmu a nan gurin. So kun ga tabbas a nan dole za mu sa order mu mi buying a nan gurin. So kun ga trade range mu a nan gurin ya kama daga wannan low ɗin zuwa wannan high ɗin. So sai market ta zo ta breaking wannan high ɗin, ta mana forming new high. So yanzu ina ne low ɗinmu? Sai definitely low ɗinmu zai dawo nan. High ɗin fa shi kuma zai dawo nan, tunda mun yi forming new low da kuma new high. So wannan shine trading range. Yanzu trading range mu a nan muke. Me muke jira yanzu? Muna jira market ta mana pullback zuwa ina? Zuwa nan gurin. Zuwa discount zone ɗinmu under 50%. Zuwa discount ɗinmu. Let us nan ne. Sai market ta ci gaba da uptrend ɗinta idan za ta ci gaba kenan. Tunda in muka saka Fibonacci ɗinmu daga
low din nan da muke da shi zuwa high din za mu ga me, za mu ga kun ga nan muna cikin discount zone, muna cikin discount zone. So order block ɗinmu za mu same ta definitely a nan ne, za mu same ta a nan. So low kaga mun yi forming another low, sannan kuma mun yi forming another high. Nan mun ƙara samun BMS, mun ƙara samun BMS, mun ƙara samun break in market structure, mun ƙara samun break in market structure. Ina fatan ana ganewa. Ina son mu gane trading range mu ne. Kun ga mun samu new low ko da kuma new high. So haka za mu dinga yi. In market ta mana breaking na structure, me yake zuwa mindset mu, me yake zuwa tunaninmu shine pullback. Pullback zuwa ina, zuwa discount zone mu. Ba za mu siya ba fa asset ɗin nan, dole sai ya zamanto ya zo under discount zone, sai ya zo cikin discount zone tukunna za mu duba wani order block muke da shi ko kuma demand zone muke da shi a wannan discount zone ɗin, wanda yake da inganci, wanda yake dauke da imbalance da kuma liquidity ko inducement, tukunna sai mu siya. Ina fatan mun gane. Bari mu shiga cikin chart yadda za ku gane yanda wannan ɗin me yake. Wannan USD CHF ne, wannan 1 hour time frame ne. Muka tafi zuwa 4 hour time frame, me za mu gani a 4 hour time frame? In muka duba nan gurin za mu ga nan mun samu BMS a nan gurin ko ga market yana ta tafi da ƙarfi, impulsive move to the upside. So bayan mun samu BMS, nan BMS ne ko breaking market structure, bayan mun samu me zai zo tunaninmu? Pullback. Na faɗa muku sai ku rike definitely duk lokacin da muka samu break of structure, definitely abin da yake zuwa mindset ɗinmu shine pullback. So gashi nan a nan gurin mun samu BMS a nan gurin, gashi nan an breaking na structure to the upside. So ga pullback nan, kun ga pullback ɗin gashi nan. So muka duba wani low ne ya mana footing wannan high din, definitely wannan low din ne, wannan low din ne ya mana footing. Ina high din yake? Ga high din nan a nan gurin. So muka sa Fibonacci din mu, sai me zai faru? Fibonacci daga ina? Daga Fibonacci din mu zai zamanto, so da mu saka Fibonacci din mu daga low din zuwa high din, sai muga ina ne discount din mu. Muka nemo discount din mu, sai muga ina ne ya ba mu order block mai kyau. So gashi nan mun saka, definitely kun ga nan shine discount zone din mu. Kun ga order block din mu nan mai kyau, tana dauke da imbalance, ga kuma liquidity na. Bari na muku support na gurin. Wannan shine order block din mu, wannan shine order block din mu, wannan tace order block din mu ko tana dauke da imbalance. Ga imbalance din nan, ga liquidity mu mai kyau, ga liquidity mu wanda market ta zo ta bamu before ta tafi. So kaga a nan gurin definitely za mu yi placing trade din mu a farko ko a tsakiya. In muka saka a farko, me zai faru? Definitely dole ya zamanto a low din da muke da shi ya zamanto wani din ya je low din, domin kada market ta nemo ta yi kokarin sweeping na liquidity. Kaga kenan za mu zo wannan sai side liquidity din, definitely market din mu ta zo ko below ko kuma daidai wannan sai side liquidity din. Kun gan shi nan wannan week ne inda low din nan namu yake. So in market din mu ta zo sai mu ga gaskiya wannan 45.7 pips yayi yawa, sai mu dawo da entry din mu zuwa 50%. Muka dawo da shi ya ba mu 37. To 37 in a cryptocurrency ne normal za mu shiga wannan trade din, wannan SL din bai mana yawa ba. Amma in a crypto forex market ne
za ka jira market ta zo ta baka haka confirmation, ta shigo cikin zone ɗinka, sannan ta yi sweeping na liquidity kamar haka, sannan ta je ta yi breaking na wannan recent structure ɗin, sannan ta dawo ta baka demand zone, sannan sai ka yi buying, ka nemi confirmation kenan. So if not, in ba haka ba kuma fa, muka placing wannan trade ɗin, za ku ga wannan trade ɗin trade ne mai kyau, ya ba mu 1:3, normal yana da kyau, wannan reasonable ne. Za ku ga market ta ji har TP ɗin, kaga yadda market ta zo ta shiga da week, inda gashi nan kuma har mun je TP. So bayan haka fa, me za mu lura da shi? Bayan haka market ta zo ta yi mana breaking na structure ɗinmu, wannan structure ɗin da muke da shi, ga high ɗin da muke da shi nan, market ta zo ta yi mana breaking na wannan high ɗin. So ina ne footing na wannan breaking na, kun ga kenan wannan low ɗinmu na nan gudun zai dawo ina, definitely zai dawo nan ne. High ɗin fa zai koma nan, wannan shine trading range mu yanzu. So gashi nan mun samu BMS a nan gurin, so wannan low ɗin shi ya fitin wannan high ɗin. So definitely za mu duba order block ɗinmu a nan gudun, za mu ga ba wani order block wanda yake da imbalance mai kyau a nan, duk za mu ga babu. Shi yasa market ɗin ta zo gashi nan fa sai ta fitar da mu a nan gudun. So saboda babu wani order block mai kyau, don haka mun samu choke a nan gurin, mun samu change of character a nan gurin to the downside, mun samu choke, mun samu change of character. Yanzu ga new low ɗinmu nan, market ta yi forming, high ɗinmu kuma ga yi can, wancan shine still high ɗinmu, amma yanzu market ɗin ta dawo downtrend, market ɗin ta dawo downtrend. Saboda haka yanzu kuma selling za mu ci gaba da yi. Na haka in muka duba za mu ga wannan supply zone ne, shi yasa market ɗin da shi tana reacting a gurin. Ko a nan ma za ka iya yin selling, saboda me? Saboda in muka duba za mu ga wannan gurin, in dai mun san mai candlestick, mun san wannan gashi nan katon bearish candlestick ɗin nan, before shi ga wani doji nan, naka wannan menene engulfing candlestick ne, da haka selling ne a nan gurin. Ta iya samun dama ai selling a nan gurin, musamman in mutum aggressive trader ne. Kuma ba aggressive trader bane ba, mutum zai iya neman confirmation tukunna sai ya yi selling a nan gurin. Kun ga market sai ya iya kawo shi zuwa nan ma is enough. So ga yanda market ɗin take tafiya. So abinda ne nake so ku gane shine kawai trading range. Ina fatan kun gane trading range. So sai order block. Ita mece ce order block? Idan muna buying order block fa, order block bari ku ga wanne ne order block, inda muke gane order block. Kun ga wannan order block ce, ga barin cire wannan abu, gashi nan wannan last bearish candlestick ɗin before the impulsive move. Kun gan shi nan wannan bearish candlestick ɗin, gashi nan kafin wannan tafiyar mai ƙarfin nan, kafin a samu wannan tafiyar mai ƙarfi ta tafi, wannan last bearish candlestick ɗin shine order block. Order block ɗin mu baya zamantowa yana da kyau sai mun tabbatar da bayan mun samu order block ɗin ya zamanto market ta tafi impulsively, ta tafi da ƙarfi. Wannan shine yake nuna mana an samu involvement na banks ko kuma wannan institution, tunda kun san footprint ɗinsu muke bi. So wannan impossibly da muka samu market ta tafi, to shine ba mu order block. Saboda me? Saboda mun ba orders a nan gurin, nan an samu iya bias ne. So definitely market should come back and fill this imbalance. Market should come back and take this order. Akwai orders a nan gurin, market sai ta dawo ta ɗauki orders da suke nan gurin definitely. To shi yasa ku ga wannan ya dawo gashi nan ya kwashi order tukunna ya koma. Shi ne dalilin da yasa muke placing trade ɗinmu a order block.
saboda me? Saboda market an samu akwai dole sai ya zamanto akwai imbalance. Imbalance ɗin kuma shine tsakanin candle tsakanin wannan candle ɗin da wanda aka samu impulsive move to the upside da na saman shi guda uku kenan 1 2 babban nan sai wannan 3 in dai tsakanin su ba a samu wick ya haɗe ba, in dai wick ya zamanto ba su haɗe ba to shine imbalance, shine muke da imbalance. Bari mu zo baya mu dudduba, kun ga nan ma akwai imbalance tsakanin wannan last bayan wannan ƙaramin bayan candle ɗin da shi da wancan wick ɗin, kun ga ba su zo sun haɗe ba ko? Haka definitely akwai imbalance a nan. Market dole nan gaba sai ta dawo ta zo ta yi filin wannan imbalance in the future, ba dole sai yanzu ba, in the future dole market za ta dawo ta yi filin wannan imbalance ɗin. So bari mu gane inda kuma ba imbalance. Kun ga nan shi ma akwai imbalance, ga ƙaramin wannan candle ɗin nan, selling candle ɗin nan sai aka tafi da ƙarfi da aka tsakanin shi da wannan na sama wick ɗin nan akwai imbalance tsakanin su. Kun gani wannan ɗin ba su haɗe ba wannan ɗin nasu ba su haɗe ba. Kun ga market mai ta yi sai da ta dawo nan ganin ta kwashe imbalance tukuna gashi nan ta tafi ta je ta yi abin da za ta yi. Nan ma inda na indicating kun ga akwai imbalance tsakanin wannan last bearish candle ɗin da shi da wancan na ukun sun ba su zo sun haɗe ba, akwai imbalance, akwai gap. So bari mu ga inda kuma suka riga suka haɗe, inda babu imbalance sun riga sun haɗe. Ku tabbatar da cewa sai an samu impulsive move to the upside ba ko kuma to the downside shine muke iya placing trade. In ba a samu wannan impulsive move ɗin ba ma placing trade. Ba ma placing trade. Sai an samu wannan impulsive move ɗin nan to the upside ko downside shine muke cewa an samu shine muke iya placing trade, saboda hakan shi yake nuna mana akwai involvement na banks ko kuma institution. Ina fatan an gane. Bari mu ga so nake naga inda ba imbalance ɗin. Yanzu kuka duba nan gurin wannan candle ɗin ga market nan kun ga ta tafi impossibility to downside, amma mai tsakanin wannan last bayan candle ɗin da na ukun nan guda uku muke irgawa, candles guda uku, na ɗaya sai wannan biyu sai wannan uku. So kun ka duba za ku ga market ɗin ta dawo, kun ga ta yi filin gurin, kun ga ba imbalance tsakaninsu, babu imbalance a nan gurin, ba imbalance in kun duba wannan wick ɗin ya dawo haka, ya cike imbalance. Kun gane? So ba imbalance tsakaninsu, sai ya zamanto ba su haɗe ba shine akwai imbalance, akwai imbalance to shine market za ta dawo. Zan ɗora muku hotuna yadda za ku gane yanda order block take. Wannan ita ce order block, kuma order block muna samun ta ne a irin nan gurin, before the impulsive move to the outside. Ana muke samun imbalance. Idan buying candle ne, idan muna buying ne muna duba last bearish candlestick before the impulsive move. Kafin mu samu impulsive move to the upside muna duba last bearish candle, ba dole sai ya zo a bearish ba, ko buying candle ne in zai karamin candle ne sai muka samu babba wanda ya bar mana imbalance, so definitely market din za ta dawo da filin wannan imbalance din ta dauki orders sannan kuma ta ƙara tafiya. In dai market din za ta yi stay na uptrend, in kuma ta canjin na character ne so za ta yi canjin na character. To wannan shine imbalance, wannan shine kai order block. Ina fata an gane order block da kuma imbalance. Imbalance shine candles guda uku ne muke dubawa, da wanda kafin shi bayan shi kai aka samu impulsive move tafiya mai ƙarfi, da kuma bayan an samu tafiya mai ƙarfi. In dai tsakaninsu ba a samu
in dai tsakaninsu ya zamanto ba su zo sun haɗe ba, shine kamar yadda na muku bayani a nan gurin na baku misali. Ga shi ne tsakanin wannan da kuma shi wancan nan. In dai tsakaninsu, kun ga tsakaninsu nan gurin gabaki ɗaya, kun ga weak ɗin wannan bai haɗe da wannan ba ko? To na katon imbalance yana, shi sa ko ga farashi ya dawo ya yi wannan dawowar da ya ɗauki orders. So saboda akwai imbalance dole sai market ta zo ta yi feeling. Kun gane, sai ta yi feeling saboda buyers ne kawai a nan gurin, babu sellers. Na haka dole sai an samu sellers sun dawo sun cike tukuna sai a ci gaba da tafiya. To shine muke samun damar yin trade mai kyau. Kun ga nan ma kuka duba za ku gani ga marketing nan tsakanin wannan da wannan impossible to the downside nan, kun ga akwai imbalance, amma kun ga marketing yana ta dawo, kun ga yadda ta dawo ta cike tukuna ta ci gaba da tafiya inda take tafiya. To ina fatan an gane. So wannan shine imbalance. Shi kuma last wanda daga shi aka samu tafiya shine order block. Zan sa muku hotunan yanda suke, yanda za ku gane insha Allah.